Barkanmu da zuwa darasi na uku, wato lesson 3. A cikin wannan darasi za mu fahimci cewa ta yaya AI yake aiki. Kuma a ƙarshen wannan darasi ya kamata duk mai bibiyar bidiyon nan ya fahimci yadda AI yake samar da amsa, ya san dalilin da ya sa AI wani lokacin yake yin kuskure, sannan ya fahimci dalilin da ya sa prompt mai kyau yake ba da sakamako mai kyau. Yanzu idan na tambaye ka, wa ya koya maka Hausa? Na san za ka ce iyaye, 'yan uwa, makaranta da abokanai wanda kake mu'amala a cikinsu yau da gobe. To kaga kai ma ba a haife ka da Hausa ba, ka koya ne ta hanyar jin mutane suna magana akai-akai. To haka ma AI yake. Na san yanzu ka fahimta. AI baya koyon abu kamar mutum, tunda baya zama a aji, baya karatun littafi kamar mu. Abin da yake yi shine ana nuna masa biliyoyin rubuce-rubuce. Misali, ana ɗora masa littattafai, articles, website, research papers, codes, hirarraki da sauran bayanai. Daga nan ne AI yake koyon tsarin yadda mutane suke rubutu da magana. Misali mai sauƙi, idan na ce sannu, me za ka ce? Na san za ka ce sannu da zuwa ko za ka ce yauwa. Me yasa ba ka ce na gode ba? Saboda ƙwaƙwalwarka ta saba da cewa bayan an ce wa mutane sannu, kalmar da take zuwa a gaba shine da zuwa ko kuma yauwa. To AI ma haka yake. Yana hasashen kalmar gaba bisa abin da ya koya. AI yana aiki ne da hasashe, ba wai yana duba littafi a lokacin da aka tambaye shi ba ne. Yana hasashen kalmar da ta fi dacewa ta biyo baya. Idan na ce Najeriya tana nahiyar, kusan kowa zai ce Afirka. Ba wai ka duba atlas ba ne ba ko kuma ka duba wani littafi. Amma kawai ka saba jin ana faɗan haka ne ko kuma ka riga ka sani. To haka ma AI yake. To yanzu za mu gwada wannan abun a ChatGPT. Lokacin da ka rubuta prompt a cikin ChatGPT, misali ka rubuta min business plan. ChatGPT yana fara hasashen kalmomin da suka fi dacewa ya rubuta har ya gama amsar. Shi yasa wani lokacin idan prompt bai yi kyau ba, amsar ma ba ta fiye kyau ba. Za mu koyi formula mai sauƙi a yanzu. Idan aka ba shi beta prompt, zai samu beta understanding, sannan zai baka beta answer. Amma idan ka ba shi poor prompt, to ba zai samu damar understanding ba, da haka zai samu poor understanding, daga nan kai ma zai baka poor answer. Wannan formula ce mai sauƙi, amma idan ka riƙe ta, za ka san yadda za ka mu'amalanci AI. AI baya karanta zuciyarka, kai za ka gaya masa abin da kake so. Yanzu za mu gwada rubuta prompt guda biyu domin mu ga cewa shin ya bambancin amsa take tsakanin prompt mai kyau da prompt mara kyau. Da fari za mu shiga cikin ChatGPT ɗinmu, sannan za mu rubuta min article. Kaga da fara abin da ya ce shine bai san wani article zai rubuta maka ba. Wane irin article kake so ya rubuta maka? Shin kana so ya rubuta maka abin da ya shafi technology ne, na blog ko website, a'a na business ne ko mind unlocked, na education Islamic? Kaga kenan a nan bai fahimci menene ba, don haka ko da ya baka amsa zai baka amsa akan shirme. To amma misali in muka gyara prompt ɗinmu, muka saka rubuta min article mai kalmomi 500 akan yadda AI yake taimakawa ƙananan kasuwanci a Najeriya. Ka yi amfani da Hausa mai sauƙi ka kawo misalai guda 3. Sai muka tura masa. To kun ga kai tsaye ya fara bani amsa. Kuma ga shi nan, a zamanin yau fasahar artificial intelligence tana ƙara samun karɓuwa a duniya baki ɗaya har da Najeriya. Kun ga bayanan da ya bani cikakke, ga misalan kuma da ya bani. Shagon kaya, mai shagon kaya na iya amfani da AI wurin ƙirƙirar hotunan talla da rubuta saƙonnin talla. Misali na biyu, mai sayar da turare. Misali na uku, gidan abinci. To kun ga ya bani cikakken bayani, amma a nan kama ya fara yi min da tambayar shin ya kamata ya tsara wannan prompt ɗin. To tun a nan kun ga mun ga bambancin tsakanin prompt mai kyau da prompt mara kyau.
Common misalai da mistakes da mutane suke yi akan AI shine mutane suna tambaya mai gajarta sosai wacce bata bayyana komai da mutum yake nufi ba. Sannan mutane suna samun matsalar rashin bayyana manufarsu, rashin bayyana audience da rashin bayyana language. Amma a cikin prompt ɗinmu na biyu za ku ga duka mun bayar da misalai, abubuwan da zai dogara da su domin ya bamu amsa. Ga wata ƙa'ida mai amfani da ya kamata ku dinga amfani da ita. AI baya bayar da mafi kyawun amsa saboda yana da sirri. Yana bayar da kyawun amsa ne idan kai ka ba shi mafi kyawun umarni. Kyawun prompt ɗinka, kyawun amsar da zai baka. Garbage in, garbage out. Irin abun da muka faɗa a baya. Assignment akan wannan darasi shine ka rubuta prompts guda 3. Na farko ya zama mara kyau, wato gajere wanda bai bayyana komai ba. Na biyu ya zama matsakaici, misali baka bayyana komai ba amma ka bayyana wasu abubuwan. Na uku kuma ya zama professional kamar irin wanda muka rubuta na ƙarshen nan. Sannan ka kwatanta sakamakonsu. A nan ne za ka ƙara fahimtar abin da muke koyawa. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.